أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشهد أسعد النبيين وأشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. بيانك ذكر الرجل يبو دقودية لكلا دي ستفتك وبنجز من أوقات سيكي لإتارة ما أولنا فرفاجيا ومن قبات الدعاء walima na taya murmar auratayya da za a gabatar insha Allah. Kamar yadda na sanar cewa insha Allah walima ce aka taru domin gabatar da ita. So sai dai kafin walimar akwai nasiha wanda za mu amfani da wannan dama domin gabatar da ita, wanda bayan nan ne kuma za a gabatar da rabon abincin walima, sannan kuma kowa ya sai gidansa lafiya insha Allah. Wanda zai gabatar mana da wannan takaitacciyar nasiha shine wato ubanmu kuma jagora na wannan cibiya, wato Bani Sheikh Jafar Sabi Said Kura, wanda shine jagora kamar yadda na faɗa na wannan cibiya, kuma ɗaya daga cikin iyayenmu da suka mana tarbiyya zuwa wannan lokaci. Saboda haka da Allah muna buƙatar ya zama da yara sun koma daga baya-baya, iyaye kuma ya zama suna daga gaba-gaba. Wannan kenan. Sannan akwai buƙatar shiru da nutsuwa da sauraron abin da malam zai gabatar a wannan waje. Muna fata Allah ya amfani mu da abin da malam zai faɗa, kuma Allah ya sa a gama wannan taro lafiya, ƙari lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sannan kuma muna yi muku maraba da halartowar wannan lokaci mai albarka. Sannan kuma muna yi muku murna da farin ciki akan wannan ɗaurin aure da za a yi. Sannan muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya albarka a cikinsa. Allah subhanahu wa ta'ala ya kaɗe dukkanin fitina da take ciki. Allah subhanahu wa ta'ala kuma ya sa a yi lafiya, sannan kuma ya ba su zaman lafiya, sannan ya ba da zurriya ta gari wacce addinin musulunci zai alfahari da ita. Abu na biyu, lallai ya zama wajibi mu gode muku iyayenmu mata, musamman ku da ya kasance akan wannan sha'ani na ɗaurin aure kun shirya walima. Maimakon irin yadda muka tsinci kanmu a wani zamani na cewa idan aka zo sha'ani na aure, wajen yin murna na aure, sai a rinka haɗa wani nau'i na cakuɗeɗeniya tsakanin maza da mata, ana yin DJ, ana yin kiɗa, ana rawa, ana yin duk abubuwan da ba su dace ba. Siriki ya rinka rawa a gaban sirikarsa, sirika ta rinka rawa a gaban sirikinta, wani wannan ba ta'ada ce ta addinin musulunci ba, sannan kuma ba al'ada ce ta malam Bahaushe ba. To wannan ya zama wajibi mu gode muku irin wannan sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuka raya ta. Saboda yin walima lokacin yin aure wannan sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma umarni ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayar. Yake cewa da sahabinsa Abdurrahman ibn Auf, yake cewa aulim walau bishatin, kaje kai walima saboda wannan aure da kai, ko da akuya ce ka samu ka yanka ka raba naman a matsayin farin ciki, a matsayin walima. To a madadin wannan kaɗe-kaɗe da raye-raye da cakuɗeɗeniya da ake da abubuwa da ba su dace ba, ko kai ƙoƙarin tabbatar da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan ya zama wajibi mu jinjina mu kuma mu gode muku. Kuma dama da ku ne ya kamata a yi koyi iyayenmu. Sannan wannan sunna da ku ƙara tabbatar da ita, za ku samu ladanta da kuma ladan duk wanda ya ƙara koyi da ku akan wannan sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan abu na biyu, kamar abin da ya tara mu a nan, shine takaitacciyar nasiha game da wannan sha'ani da za a yi na aure. So na farko dai, shi aure ɗin wata ni'ima ce ta Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya yi mana, wanda kuma ya zama wajibi mu gode masa akan wannan ni'ima ɗin. Allah subhanahu wa ta'ala a cikin Alƙur'ani yake cewa, ya ku mutane ku ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya halicce ku daga rai guda ɗaya, shine annabi Adam. Sannan daga jikin wannan rai guda ɗaya ya halicci matar wannan rai, ita ce Nana Hawwa'u kenan. Daga waɗannan mutane guda biyu, annabi Adamu da matarsa Nana Hawwa'u, Allah subhanahu wa ta'ala ya yaɗa halittu a duniya da yawa, mazansu da matansu. Sauraka, shekenan shi aure wannan wata ni'ima ce da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana,
wacce da muna ƴan kadan a ta sanadiyar sa muka zama masu yawa wajibi ne mu gode ma Allah subhanahu wataala akan wannan ni'ima sannan mu gode wa Allah subhanahu wataala akan wannan ni'ima ta yanda Allah subhanahu wataala ya sanya tausayi da jin kai da rahama da samun nutsuwa a cikin wannan ibada ta aure da Allah subhanahu wataala ya sanya wannan ma wajibi ne ya zama mun gode ma Allah subhanahu wataala akan wannan ni'ima da ya mana to jan hankalin da zamu yi da nasihar da zamu yi ta ne kai tsaye akan muhimmancin shi aure din aure abu ne wanda yake mai daraja aure abu ne wanda yake mai muhimmanci aure abu ne wanda yake mai kima a addinin musulunci abu na farko dai shi auren ibada ce wacce Allah subhanahu wataala yayi umarni da ita ibada ce wacce Allah subhanahu wataala yayi umarni da ita a cikin littafin sa mai tsarki alqur'ani sannan ibada ce wacce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi umarni da ita a cikin hadisan sa ingantattu a cikin alqur'ani cikin suratul nisa'i Allah subhanahu wataala yana kira ga maza da kuma mata Allah yana cewa fankihu ma tabalakum dadada muku rai kuma mataye ku auri mazaje waɗanda suka dadada musu waɗanda suka dadada muku rai waɗanda aka sami jituwa tsakaninku wanda kuka samu jituwa tsakaninku da su wannan kai tsaye umarni ne Allah subhanahu wataala yake bayarwa daga bayin sa haka ne a cikin suratul nur Allah subhanahu wataala yake cewa ankihul ayama minkum wasalihin min ibadikum wa imaikum Allah subhanahu wataala yace ku rinka aura daga cikinku mataye sawa'un ƴan mata da kuma waɗanda suka kasance ba ƴan mata ba ma'ana zaurawa wanda wani dalili yasa auren su ya rabu Allah subhanahu wataala yace ku aure su sannan kuma ku aure su suna halin kasancewar su mutane nagari mutane waɗanda suke na Allah subhanahu wataala daga cikin matayenku da kuma mazajenku wannan kai tsaye umarni ne Allah subhanahu wataala yake bayarwa duk abinda Allah ya bada umarni kira ga samari yake cewa ya ku taran samari duk wanda ya samu iko ya samu dama to yayi aure wannan kai tsaye umarni ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake bayarwa a wani hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ku yi aure saboda ta hanyar aure ne za ku hayayyafa a ranar tashin alkiyama zan yi alfaharin yawan jama'a tsakanina da annabawa manzon Allah zai yi alfahari da cewa ga al'ummar sa tafi al'ummar kowanne annabi yawa saboda haka ta hanyar aure ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai samu yayi wannan farin ciki sannan kuma yayi wannan alfahari da cewa al'ummar sa sun fi kowace al'umma yawa sannan na daga cikin fa'idojin aure na farko abu na biyu shi aure din wannan tafarki ne na bayin Allah na kwarai sune annabawan Allah Allah subhanahu wataala yace haqiqa mun aiko manzanni da annabawa kafinka ya rasulullah sannan kuma mun sanya musu mataye da kuma ƴaƴaye saboda haka duka annabawan Allah suna da mataye kuma suna da ƴaƴaye Allah subhanahu wataala ya musu umarni saboda haka ashe kenan dabi'a ce da sunna ce wacce Allah subhanahu wataala ya umarci annabawansa saboda haka duk wanda ya raya wannan sunnar ya hada aure ko yayi aure to tabbas kamar yayi koyi da sunnar annabawan Allah ne saboda haka Allah subhanahu wataala zai tashe shi a ranar gobe kiyama a rindinar mutanen da suka yi koyi da annabawan Allah sannan kacokan shi yin aure sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda ya kiyamuci wannan sunnar tawa bani bashi akwai wasu sahabbai wasu bayin Allah daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun zo gidan manzon Allah suna tambayar matayen manzon Allah game da irin ayyuka na ibada da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi sai ake ba su labari ake cewa ai shi manzon Allah mutum ne wanda yake mai dagewa da ibada manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wani lokacin yana tsayawa da yin ibada da yin sallah ta dare har ya kwana yana yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana yin azumi wataran kuma ya ci abinci sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana yin aure wannan sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da aka ba su labarin wannan sai suka ce to ya za a yi mu hada kanmu da manzon Allah ɗaya daga cikin su yake cewa ai shi zai ta yin sallah fiye ma da wacce manzon Allah yayi saboda haka kwana zai rinka yana sallah da dare ba zai bacci ba wani yace shi kuma kullun azumi zai rinka yi ba zai rinka cin abinci ba wani yace shi kuma saboda ibada to kwata-kwata ma ba zai aure ba kar ma matar ta shagaltar da shi game da bautar Allah manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana jin su sai yazo yake cewa da su ku ne kuke fadin haka wannan yace ba zai aure ba wannan yace kwana zai yana sallah wannan yace kullun azumi zai rinka yi
manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku sani cewa ni ina yin sallah dare sannan kuma ina yin bacci sannan wasu rane kun ina yin azumi wasu rane kun kuma ina cin abinci sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ni kuma ina yin aure aure sunna ta ce duk wanda ya kyamaci sunna ta ba ni ba shi inji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam saboda haka duk wanda ya hada aure ko ya raya sunnar aure to lallai kamar ya raya sunnar manzo Allah ce sallallahu alaihi wasallam sannan kuma wannan hadisin yana nuna mana sa cewa kai tsaye yana tare da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam sannan daga cikin muhimmancin aure da darajar sa shi aure shine kadai abin da yake dawwamar da ci gaban rayuwar dan adam a duniya wanda da ba dan aure ba tun yan adam sun kare tunda yanzu idan muka lissafa shekara 150 baya duk mutumin da aka haife shi nan da shekara 150 baya a yau din nan babu shi yanzu idan aka ce a kawo mana dattijo ko dattijo a shekara 150 an hada mutum da aiki ko zaka samu to sai ka ga basu da yawa mu dauka cewa shekara 200 baya duk wanda aka haife su shekara 200 baya a yanzu babu su ashe kenan da ba a yin aure da tun dan adam ya kare a duniya kwata kwata to babban abin da yake nuna mana darajar aure da fa'idar sa shine ci gaba da yaduwar dan adam a duniya ci gaba da yaduwar al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a duniya wanda da ba dan aure ba hatta mu da muke magana nan da ba samar da mu ba manyan malaman da suke yi mana wa'azi a radio suke mana hudubobi a sallah da ba dan aure ba da ba samar da su ba saboda ka ashe kenan aure wata ibada ce mai daraja mai girma kwarai da gaske wanda ya zama wajibi mu kimanta ta mu darajanta ta sannan ta sanadiyar aure ne mutum yake samun magada idan babu aure mutum ba zai taba samun magada a bayan sa ba idan babu aure mutum ba zai taba samun baya ba yana mutuwa bayan sa ta yanke ta kare wannan mun sani manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa in dai dan adam ya mutu to komai na aikin sa na ibadar sa ya tsaya in banda abubuwa guda uku abu na farko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mutum ya kasance yana da wani ilimi wanda ya bar wannan ilimin ana amfana da shi abu na biyu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ko mutum ya sadaqatu jariya yana da kuɗi ya gina masallaci fi sabilillahi ko ya gina makaranta ko ya sai fili a yi makabarta ko ya gina rijiya ko ya gina bohol abin da in ya mutu za a rinka amfana da shi abu na uku manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ko kuma ya bar wani ba to in ba ta hanyar aure ba ta yana zaki bar dana gari ta hanyar aure ne kadai zaki iya samar da dana gari ko ki samar da ƴa ta gari wacce idan kika mutu za ta rinke miki addu'a saboda sai ya zama kin mutu ne biki mutu ba kin mutu ne amma har yanzu ke rayayya ce ladanki ana nan ana ta rubuta miki to har yanzu aikin ki bai kare ba sai kin aurar da ita sannan nauyinki ya kare a wajen aurar wannan wajibi ne ki nema mata miji na gari manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi yake cewa idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu illa taf'aluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya bamu kaida wajen zaba wa yarinya miji na gari manzo Allah yace ke uwa duk lokacin da mutumin kirki yazo miki wanda kika yadda da cewa mutum ne mai riko da addini yazo neman aurar yaki sannan kuma kika bi salsalar dangin sa ba su da wata matsala wacce ba za a iya hada zumunta da su ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to ku aura masa in kuka tsaya kallakallan abun duniya ba ku aura masa ba manzon Allah yace to fituna ce da barna za ta faru bayan an yi auren saboda ka yau a cikin irin wannan rayuwa muke da yawa wasu daga cikin iyayen mu mata duniya ta rude su babu abin da suke kallo game da zaba wa ƴaƴan su mazaje sai duniya kawai tana so mai kuɗi yazo ko mai katuwar mota yazo ko mai katan gida yazo har zuwa za ta yi ta gama inda za a ajiye ƴarta in ba ta ga katan gida saboda haka sai ta ce ai wannan gidan bai ba sai an nemo wani in ba ta ganshi da katuwar mota ba sai ta ce to wannan me yaci ma me ya bata saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace farkon abin da ake fara dubawa shine dabi'unsa da kuma addininsa manzo Allah yace inda kuka samu wannan to shi arziki na Allah ne ku aura masa nawa ne mutumin da yake talaka kuma daga baya Allah ya azurta shi ai arzikin na Allah ne nawa ne wanda yake mai arzikin kuma daga baya ya talauce sai an yi auren ma sai kasance ku ne kuke ciyar da shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace to saboda haka wajen zaba wa ƴa miji mai addini da a zaba mata
malamai suka ce yanda ake gane miji na gari shine a duba wasu abubuwa guda uku a gare shi. Abu na farko shine a ganshi cewa mutum ne wanda yake ya damu zuciyarsa tana ta'allake da masallaci, ko da yaushe ibada ce a gaban sa, ko da yaushe addini ne a gaban sa. Fa'ida wajen baiwa miji mai addini yarinya akwai fa'idoji masu yawan gaske. Inda yana aiki da addinin nasa, na farko kun rabauta da cin mutunci, ba zai ci mata mutunci ba, ba zai dake ta ba, ba zai zage ta ba, duk abin da ta masa zai rinka hakuri. Sannan kuma duk kowanne irin hali ta shiga zai kokari ya ga cewa ya rike ta, saboda yana tunda cewa amana ce ya karba a wajen iyayenta saboda wannan ilimin nasa na addini. Amma wannan ba shi da addini duk bai san wannan ba, saboda haka ana dubawa a gani menene alakar sa da addini. Ya damu da sallah ko bai damu da sallah ba, ya damu da mu'amala, kyakkyawar mu'amala tsakanin sa da mutane ko ku mutumin banza ne. Abu na farko da za a duba kenan. Abu na biyu sai a duba abokansa, saboda haka yazo neman yarki sai ki duba su waye abokansa. In kika ga cewa ɗan shaye-shaye ne abokansa, to kin san mutum yana yin aboki ne da irinsa. Idan barayi ne abokansa, to mutum yana yin aboki da irinsa ne. Duk irin halin da abokansa suke ciki, to shi ma fa a wannan halin yake. Wani mai hikima yana cewa in kana so ka san halin mutum, kar ka tambaye shi, kar kai tambaya ma a gaya maka halinsa, kawai kalli abokansa. Irin abokansa irinsa, irin abokansa irinsa. To saboda haka zaki gane miji nagari wanda zaki aurawa yake shine ta hanyar duban suwaye suwaye abokansa. In kika kalla a unguwar ke ga cewa yara na kwarai, yara na gari masu kirki, masu mutunci, masu dattako su ne abokansa, to shi ma haka yake. Sannan sai kuma ki duba mu'amalarsa da mutane da kasuwancinsa, wani irin kasuwanci yake, wani irin mu'amala yake, menene harkokinsa na neman kuɗi, nan ma a duba akan wannan. To insha Allah za a samo wa yarinya mijin da an huce haushi, mijin da in aka yi mutu karaba. Saboda haka wannan haƙƙi ne akan ku iyaye, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ku nema wa ƴaƴanku mazaje na gari. Mai addini ya zo muku, mai tarbiya, mai ɗabi'a, wanda zai mutunta ku ya mutunta ƴar, to lallai ku aura masa, arziki na Allah ne. Sannan abu na biyu, ya ku iyaye mata, wajibi ne idan za ku aurar da ƴaƴanku mata, ku ilmantar da su menene rayuwar auren. Dan da yawa, da yawa yara ana musu aure ba su ma san menene auren ba. Ku ne iyayenmu, ku kuka ga jiya, kuka ga yau, kuma insha Allah za ku wau gobe. Yarinya ce bata san komai ba, saboda haka kar ki ji kunya cewa ai ƴata ce. In kina jin kunya, ta ki tura ta wajen ƙawarki, ta karantar da ita menene aure, ta san menene ma rayuwar auren, ta san menene ma abin da za ta je ta yi. Amma so da yawa yara ana aurar da su ne ba tare ma da sun fahimci ma menene auren ba. Saboda haka kuma wannan haƙƙi ne akan iyayensu mata, su zaunar da su, su ilmantar da su, ya zama suna da ilimi. Kamar yadda muka san cewa sallah ibada ce, ba ta karɓuwa a gurin Allah subhanahu wataala sai da ilimi, shi ma aure ibada ne. Ba a samun alfaninsa da lada har sai ya kasance ana da ilimin auren. Shi yasa alhamdulillah a irin wannan lokaci akwai makarantu da ake buɗewa, wanda ake ba mata da maza horo akan rayuwar aure a musulunci. Namijin ya fahimci ma menene auren, ya san yadda zai mutunta matar, ita ma ta fahimci menene auren, ta san haƙƙoƙin da suke a kanta, wanda za ta sauke masa. Saboda haka iyaye mata, wannan haƙƙinku ne. Bayan kun zaɓa mata miji na gari, sannan kuma ku koya mata, ku ilmantar da ita, ta san menene auren. Sannan abu na uku, wajibi ne idan aka yi auren, ku rinƙa bibiyar mai take ciki. Kada a ƙyale ta kawai, a ce an kai ta gidan miji shikenan kawai. A ƙyale ta daga ita sai ƙawaye, a ƙyale ta shikenan daga ita sai talabijin, a ƙyale ta daga ita sai waya. A'a, idan kika kai ƴarki gidan miji, wajibi ne ki rinƙa bibiyar sahunta, ki rinƙa bibiyar wace irin rayuwa take yi. Kada ke kin kai ikilami lafiya, kin tarbiyantar da ikilami lafiya, a samu wasu mata shaidanu a unguwarsu ko a makwabtansu su zo su lalata mata tarbiya. Ya kasance kina zaune a koro miki aiki an sake ta, wal iyazu billah. Ga mata nasiha akan ta rinƙa yi mijinta biyayya, akan ta rinƙa yi mijinta da'a, shine abin da zai bata zaman lafiya a gidan mijinta. Sannan ki rinƙa yi mata nasiha akan ta rinƙa haƙuri da rayuwa, abin da Allah ya bashi ya kawo,
ta karba hannu bibi tayi godiya duk nasihohi wanda za su bata dama ta zauna lafiya a gidan mijinta to shine abin da yake kanku iyaye saboda ki taimaka mata akan ta zauna lafiya da ita da mijinta ki zauna ki taimaka mata akan yadda za ta zauna lafiya wanda wasu daga cikin iyayen zaki ga sune sanadiyar rabuwar auren yar su ma da yawa ana samu to ke su ake ki zama ke ce sanadiyar dawamar aurenta ila yawmil qiyamati saboda in ta gane cewa ke ce sanadiyar rabuwar aurenta to kun kullaga ba kenan har ki mutu har ta mutu abu na hudu idan wani abu ya faru a tsakaninta da mijinta ki zaunar da su da shi da ita gaba ɗaya ki musu nasiha duka ƴaƴanki ne karki fusan yake karki fifita yake akan mijinta karki karkata izuwa gare ta koda ita ce bata da gaskiya ki bata gaskiya daga lokacin da ta aure shi shi ma ya zama danki in wani abu ne ya faru ki tashi gije gidan ko ki kira su su zo gidanki su same ki ki musu fada irin yadda idan ƴaƴanki ne zaki musu fada shi ma danki ne ki masa wannan wannan wajibi ne Allah subhanahu wataala yake cewa wa in khiftum shiqaqa bainahuma fab'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha in yurida islahan yuwaffiqu Allahu bainahuma Allah yace idan kuna jin tsoran rashin jituwa zai faru a tsakanin ma'aurata Allah yace to ku tura mace mai hikima ko ku tura namiji wanda yake mai hikima wanda zai sulhu a tsakanin su Allah yace in dai sulhun suka je yi to Allah zai datar da su saboda haka wannan haƙi ne wajibi ne iyayen mu mata ya kasance kun sauke wannan nauyin naku ba idan aka kai yarinya gidan aure shikenan an batta kawai daga ita sai kawai an batta daga ita sai duniya shikenan ita ma ta zama babba a'a har yanzu kina da haƙi tana da haƙi akan kina ki je ki rinka bibiyar rayuwar auren nata dan ki taimaka mata akan ta zauna lafiya sannan wannan bangaren iyaye kenan sannan zan dawo bangaren ita amarya Allah ya sa amarya tana nan wannan sakon da zan isar zuwa amarya ne Allah ga ta mallan tana nan tana hanya za kai mata ina babban kawarta suna tare to alhamdulillah abinda zan faɗa din nan wannan ya zama wajibi ta kiyaye wannan haƙoƙin inda tana so ta shiga aljanna saboda haka tunda ana yin video insha Allah na san zai isa zuwa gare ta daga cikin haƙoƙi na farko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana yake cewa dukkaninku makiyaya ne sannan kuma Allah zai tambaye ku akan kiwon da ya baku manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace mace ita ma makiyaya ce a gidan mijinta kuma sai Allah ya tambaye ta abinda aka bata kiwo a ranar gobe kiyama saboda haka amarya ki sani cewa ba iya wannan rayuwar bace kawai akwai wata rayuwar ita ce ta lahira zaki tsaya a gaban Allah subhanahu wataala ki masa jawabi filla filla game da haƙin da ya baki a gidan mijinki kin wa mijinki da'a kin kula da gidansa kin kula da mutuncinsa kin kula da dukiyarsa idan yana da ƴaƴa kin kula da tarbiyar ƴaƴansa duk sai Allah ya miki wannan tambayar inji manzon Allah saboda haka ki tanaji amsar da zaki ba Allah wannan haƙi ne na farko akan ki ki sani cewa Allah subhanahu wataala zai tambaye ki akan wannan rayuwa ta aure sannan abu na biyu haƙi ne akan ki wajibi ne ki zama almar'atu saliha mace ta gari inji manzon Allah ita mace ta gari manzo Allah sallallahu alaihi yace duniyan nan da kuke gani gidan jin dadi ne amma mafi alkhairin jin dadin duniya shine mace ta gari sai manzon Allah ya siffanta mana wace ce mace ta gari saboda haka amarya ki ji wace ce mace ta gari ki zama mace ta gari manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ita mace ta gari tace wace idan mijinta ya kalle ta za ta faranta masa rai saboda haka lokacin da mijinki zai kalle ki ki kasance mai sakin fuska mai fara'a mai murmushi ba kamar an aiko miki da manzon mutuwa ba kin turbine fuska saboda haka in dai mijinki in ya kalle ki yana jin farin ciki a cikin zuciyarsa to kin zama mace ta gari sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace halinta na biyu siffarta ta biyu ita ce wata idan mijinta ya bata umarni nan take za ta tashi ta aikata miji ba zai tayi magana sai yayi magana so ɗaya so biyu har so goma biki ta cikin masa abin da zaki masa ba da ya baki umarni matukar umarnin nan bai sabawa Allah ba bai sabawa manzon Allah ba ki ta cikin ki aikata wannan shine kin zama mace ta gari sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa siffarta ta uku ita mace ta gari siffarta ta uku ita ce idan mijinta baya nan za ta kiyaye masa kanta mutuncin kanta za ta kiyaye kanta sannan kuma za ta kiyaye dukiyar da ya bari a gidan ba za ta bari wasu su shigo
su zo su yi wasa da kayansa ba, ko su yi wasa da butar da yake alwala, ko su yi wasa da bokitin da yake wanka, ko su yi wasa da tabarmar da yake zama, ko su yi wasa da dardumar da yake sallah, ko kuma ya ajiye kudinsa ya manta a falo, ki bar su a ran har ya je ya dawo ya zo ya same su. Biki alkinta masa kayansa ba. To wannan ba siffa ce ta mace ta gari ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mijinta baya nan za ta kiyaye kanta mutuncin kanta, sannan kuma za ta kiyaye masa dukiyarsa. Wannan ita ce siffar ta mace ta gari. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ita ce mafi alherin mace. Saboda haka ya amarya lalle ki kasance kina da wannan siffofin. Haƙƙi ne Allah subhanahu wa ta'ala ya dora miki, dole ne ki zama kina da wannan siffofi din. Sannan daga cikin haƙoƙin da Allah subhanahu wa ta'ala ya dora miki shine yin biyayya da yin da'a ga shi mijin. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa da zan umarci wani mutum daya yayi sujjada ga wani, duk da sujjada fa Allah kadai yake wa, ba wanda ake sujjada in ba Allah ba. Wa annal masajida lillahi fala tad'u ma Allah ya'adan, gabobin da ake sujjada dukkanin Allah ne, ba wanda ake risinawa ayi wa sujjada. Manzon Allah yace da a ce akwai wani mutum da ya cancanta na umarri ayi masa sujjada, to da miji ne. Manzon Allah yace da na umarci mace ta yi wa mijinta sujjada saboda girman haƙƙin da yake kanta. Saboda girman haƙƙin da yake kanta. Saboda haka wajibi ne ki zama mai da'a ga mijinki, ki zama mai biyayya. Ki zama mai biyayya ga mijinki. Sannan haƙƙi ne a kanki, wajibi ne ki dawwami zama a cikin gidanki. In zaki fita sai kin nemi izinin mijinki. Ba irin matan zamanin nan ba, wanda aurensu kamar a tafin hannunsu yake. In miji baya nan din sai ga dama fita tafiyarsu za su yi. Ko ya sani ko bai sani ba. Ko yana nan ko baya nan. Kawai za ta zari gyalanta kawai ta fita. Wannan ba tarbiyyar musulunci bace, ba kuma tarbiyyar mu ce ta malam Bahauce ba. Iyayenmu ba haka suka rayu ba. Iyayenmu ba haka suka rayu ba. Saboda haka abin da ya gyara iyayenmu suka zama mutanen arziki, mu ma sai mun yi shi zamu zama mutanen arziki. Kada mu ce ai yanzu zamani ne mun riga mun waye, su kuma da can busu waye ba. Waccan abin da muke gani rashin wayewar shine wayewar. Allah subhanahu wataala ne ya umarce ki akan ki masa da'a, ba shi ya umarci kansa ba. Saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala ne ya umarce ki, wajibi ne ki sauke umarnin Allah subhanahu wa ta'ala a kansa. Sannan daga cikin haƙƙin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗora miki ya ke amarya, ki sani cewa wajibi ne ki wa mijinki hidima a gida. Ki dafa masa abinci ya ci, ki gyara masa wajen kwanciyarsa, ki masa hidima saboda ibada kike yi. Manya-manyan bayin Allah, mata na sahabban manzon Allah, haka suke wa mata mazajensu hidima. Nana Fatima ƴar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda irin hidimar da take wa mijinta sayyidina Ali, hannunta har farfashewa yake yi. Taje take gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah bai ce da ita dai ne masa aiki ba, dai ne masa hidima. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya gaya mata wasu kalmomi, wasu zikiri wanda za ta rinka yi, wanda indai tana yi Allah subhanahu wataala zai sauƙaƙa mata wahalar. Akwai Nana Asma'u ƴar gidan sayyidina Abi Bakr, wata ta auri Az-Zubair, Zubair ibn al-Awwam, take cewa na kasance mai hidima a gare shi, yana da doki. Tace ni ce nake wanke masa wannan dokin nasa, ni ce nake zuwa na yi wa wannan dokin nasa in haɗa masa abinci ya zo ya ci. Tace ni nake kama dokin in je in ɗaure shi a inda yake maɗaurinsa. Duka wannan ba dan komai ba, dan ta faranta wa mijinta rai. To ba sai lallai kin wanke masa motarsa ba in yana da mota, ba sai lallai kin wanke masa mashin ɗinsa ba. Abin da ake nufi shine ki masa hidima a gidan wacce za ta faranta masa rai. Idan kika yi wannan menene sakamakon da Allah subhanahu wataala zai baki? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ga wata garabasa, ga alƙawari akan mata. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa in dai mace ta yi sallolinta guda biyar, ta yi azhar, ta yi la'asar, magariba, isha da asuba, ta yi su guda biyar, sannan kuma ta yi azumin watan Ramadana, sannan ta bi mijinta, manzo Allah ya ce sai ta shiga aljannar ubangijinta. Ba abin da zai hana ta shiga aljanna. Babu. In dai kin yi sallah, kin yi azumi, kin bi mijinki, manzo Allah ya ce sai kin shiga aljannar Allah. Alƙawari ne. Kin ga shekenan hanyar shiga aljanna mafi sauki ce, kawai ki bi shi. Amma yanzu matan yanzu da yawa suna ganin cewa mazajen ma ai sa'anninsu ne. Saboda haka mijin bai isa ba. Da yawa haka suke gani. To wannan ba alkhairi bane, iyayenmu ba haka suka rayu ba. Saboda haka ya zama wajibi ki kasance mai da'a, mai biyayya ga mijinki, sai ki samu alkhairin duniya da na lahira. Akwai wata sahabiya ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah take cewa ya Rasulullah, ni dinnan
wakiliyar mata ce suka aiko ni zuwa gare ka ya rasulullah Allah subhanahu wataala ya umarci maza da su je su yaki su yi jihadi su daukaka kalmar Allah mu kuma mata ba umarce mu da mu je mu yaki ba kaga kenan ya rasulullah maza sun fi mu lada kenan idan suka je suka yaki idan aka kashe mutun daga nan aljanna zai tafi kai tsaye idan kuma ya kasance ya dawo da rayuwarsa to zai ci riba biyu ga ganima sannan kuma ya dawo kuma da ladan yin jihadi sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yace bari an ga miki wata magana idan kika tafi duk matar da kika hadu da ita ki ga mata wannan maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa in dai mace taiwa mijinta da'a ta kula da haƙƙin mijinta to wannan da'ar da biyayyar da tai masa da kula da haƙƙin daidai yake da yaki daidai yake da ladan yaki daidai yake da jihadi dan daukaka addinin Allah saboda haka lallai ya zama wajibi mata mu zama masu da'a ku zama masu biyayya sannan kuma ku zama masu da'a ga mazajenku akwai wani sahabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ake ce masa Husain ibn Muhassin yake cewa kanwar babansa take bashi labari take cewa ta je wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan wata bukata da ta kaita tana yi manzon Allah tambaya game da addini manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai yake tambaye ta yake cewa ke matar aure ce sai take cewa rasulullahi ni matar aure ce sai manzo Allah yake cewa da ita menene matsayinki a wajen mijinki ke mata wannan tambaya sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya mata wannan tambaya sai wannan bayawar Allah take cewa ya rasulullahi ai bana takaitawa akan haƙƙin sa duk wani haƙƙin sa ina sauke masa sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace to ki kula da shi shine aljannarki kuma shine wutarki in kin masa biyayya kin masa da'a to ya zama miki aljanna idan kuma kin ki masa da'a to ya zama miki wutar jahannama Allah ya tsare mu Allah ya kiyaye mu saboda haka lallai amarya ki sani Allah ya daura ki akan wata hanya wacce straight zuwa aljanna kai tsaye zaka tafi aljanna amma idan kin tsaya kin tattali kin kula da ita sannan nasihar mu ta karshe saboda babu lokaci za a ci abincin walima nasiha ce da zamu yi ta ga ita amarya zamu bata maganin mallakar miji akwai maganin mallakar miji yawa to yanzu zan bata insha Allah saboda haka ba ruwanki da boka ba ruwanki da dan tsubbu ba sai kin je kin sa an shanye shi ba ba sai kin je kin sa an masa asiri ba ya zama sai ne kika juya shi akwai hanyoyi da yawa wanda idan kika bi su zaki mallaki mijinki ga kadan daga cikin su wannan sako ne zan isar da shi zuwa ga amarya abu na farko so kike ki mallaki mijinki ko to ki fara mallakawa Allah subhanahu wataala kanki ya zaki ki mallakawa Allah kanki shine ki zama mai biyayya ga Allah mai da'a ga Allah mai yawan ibada mai yawan ibada Allah yace fasalihatu qanitatun hafizatun lilghaibi bima hafiza Allah saboda haka mata na kwarai sune masu yawan da'a ga Allah subhanahu wataala masu yawan ibada ga Allah saboda haka in sirri na farko da idan kina so ki mallaki mijinki shine ki kasance mai yawan ibada inda kina yawan ibada kina yawan addu'a to Allah zai mallaka miki mijinki a hannunki saboda albarkar wannan ibada da kike wa Allah subhanahu wataala abu na biyu mijinki a bayan idansa a lokacin da mijinki baya nan ki tsare mutuncinki ki tsare masa dukiyarsa shine wannan siffa ce daya daga cikin siffofin mace ta kwarai to wannan wani sinadari ne wani magani ne na mallakan miji duk mijin da ya san cewa kina kiyaye kanki kina kiyaye mutuncinki koda baya nan kina kiyaye masa dukiyarsa to wallahi kullun a cikin tunaninki yake kullun a cikin tunaninki yake wannan shine maganin mallakan miji sannan ya kasance kin zama mai yawan kwalliya da yawan ado karki zama kazamiya saboda kazanta tana sanyawa miji ya je yana kyamatar matarsa da ado yakan sa miji ya zama mai farin ciki ga matarsa kuma wannan su mata dama haka aka halice su Allah ya ce aw man yuna shau fil hilya a cikin ado aka halici mata saboda haka babban magani na mallakar miji shine ki zama mai kwalliya ki zama mai yin ado ki zama mai gyara jikinki shi yasa wata uwa take wa yarta nasiha akan miji take cewa idan kina so ki mallaki mijinki
ki kiyaye masa abubuwa guda uku. Ki kiyaye idansa, ki kiyaye hancinsa, ki kiyaye kunnensa. Abinda take nufi shine ki kiyaye idansa. Kar ki kuskure ya ga wani abu a tattare da ke wanda zai ji ba dadi. Ko ya kalle ki ya ga biki ado ba, ko ya kalle ki ya ga kin yi wani abu wanda zai bata masa rai. To idan kika yi haka, to kamar kin kiyaye masa idansa ne. Kin takaita ganinsa. Saboda haka ba wacce zai ringa kalla in ba ke ba. Sannan kuma ki kiyaye masa hancinsa. Ma'ana ko da yaushe ki kasance mai yawan sanya turare. Ko da yaushe ki kasance mai yawan ado. Ko da yaushe ya kasance abinda zai shaka a tattare da ke shine kamshi ba wari ba. Kake zo wajen mijinki kina wari, kina doyi, kina hamami, kina tashi. A'a. Idan kika yi haka, kin kiyaye masa kamar hancinsa ne duk abinda zai shaka a tattare da ke, babu abinda zai shaka sai abinda zai faranta masa rai. Sannan ki kiyaye masa kunnensa. Ma'ana ki kiyaye masa kunnensa, duk kalmar da za ta fito daga bakinki ta zama kalma ce mai dadi wacce za ta fada cikin kunnensa. Kada ki masa hayaniya. Kada ki ringa ashara ashare kamar wasu matan yadda suke yi, wal iyazu billah. Ta ringa duru ashara gaban mijinta. Wannan idan ta shiga kunnensa zai kyamace ki. Saboda haka ya zama wajibi ki kiyaye masa kunnensa. Duk abin da zai ji a tattare da ke, babu abin da zai ji sai alkhairi, sai abin da zai faranta masa rai. Sannan abu na hudu, maganin mallakar miji shine ki nuna wa mijinki cewa kin fi shi san kansa. Duk yanda yake san kansa. To masha Allah, muna yi wa amarya sanni da zuwa, an ce amarya ta zo. Muna yi wa amarya sanni da zuwa. Abu na hudu, ki nuna wa mijinki cewa kin fi shi san kanki, san kansa. Duk yanda yake san kansa, ki nuna masa kin fi shi. Saboda haka ki ringa ta'altal da shi, ki ringa kula da shi, ki ringa nuna masa cewa shi mutum ne mai muhimmanci, ki ringa nuna masa cewa mutum ne shi mai daraja. To wannan maganin mallakar miji ne. Sannan ki taimaka masa, ki taimaka masa yanda zai sada zumunci tsakaninsa da danginki da kuma danginsa. Wannan ma maganin mallakar miji ne. Wasu matan zaki ga kokari suke su raba miji da ƴan uwansa, ko su raba miji da abokansa, ya kasance ba wanda zai rinka hudda da shi in ba ita kadai ba. To idan kika haka, biki amfani da maganin mallakan miji ba. Ki taimaka masa yanda zai kyautata wa mahaifiyarsa, ki taimaka masa yanda zai kyautata wa ƴan uwansa, ki taimaka masa yanda zai kyautata alakarsa tsakaninsa da ƴan uwanki. Sannan daga cikin maganin mallakar miji, kada ki zama mai kai kararsa, kada ki zama mai yawan kankara. Da yayi miki abu, ki zari mayafinki ko ki zari hijabinki ki kai kararsa gidanku. To wannan kina sa iyayenki su tsane shi ne. Saboda iyayenki suna son ki, ba za su so ya rinka wulakanta ki ko yana cin miki mutunci ba, ko wani abu yana faruwa tsakaninku. Saboda haka abin da nake bukata shine ki kasance mai juriya. Duk abin da ya faru tsakaninki da mijinki, ku haka ku rufe. Babu gidan da babu matsala, kowanne gida da matsala. Amma su suke iya control din matsalar su haka su binne. Saboda kar ki zama mai yawan kai karar mijinki zuwa gidanku. Saboda haka in dai duk abin da ya miki zaki hakuri, za ku warware a tsakaninki da shi ku yi sulhu, ki tattauna, ku tattauna a tsakaninki, ku magance al'amuranku, to wannan zaki mallaki mijinki. An nuna mun lokaci yayi, daga cikin abin da yake baiwa mace dama ta mallaki mijinta shine iya abinci. In dai kin iya girki mai dadi, to wannan zaki mallake shi. Wannan ma maganin mallakan miji ne sosai da sosai. Saboda haka ba sai an hada da boka ba, ba sai an hada da malam dan tsubbu ba, ba sai an hada da wasu dabaru dabaru. Wata kawa ta zo ta ziga ki cewa ai akwai wani malami zan kai ki wajensa. Sha yanzu magani yanzu. A'a, ba ruwanki da wannan. Addinin musulunci ya tanaza miki abubuwa da yawa wanda za ku mallaki mijinki. Saboda haka lokaci yayi, anan za mu takaita, anan za mu dakata. A ƙarshe muna yin addu'a ga Allah subhanahu wataala cewa wannan aure da za a yi, Allah subhanahu wataala ya sanya albarka a ciki. Allah subhanahu wataala ya dawwamar da farin ciki a cikin wannan auren. Allah subhanahu wataala ya sa a rinka cewa kai gwara ma da akai auren nan. Allah subhanahu wataala ya azurta su da zuriya ta gari. Allah ya azurta su da ƴaƴa da addinin musulunci zai alfahari da su. Allah ya azurta su da ƴaƴan da manzon Allah zai alfahari da su a ranar gobe kiyama. Allah ya kade dukkanin fitina. Allah ya sa mutuka raba. Allah ya sa idan ta shiga kenan, sai dai a fito da ita daga makara. Allah subhanahu wataala ya kade dukkanin fitina. Dukkanin abubuwan da za a kashe a cikin hidima ta auren nan, Allah ya yassare.
Allah ya yassare, Allah ya sa a yi komai cikin farin ciki, Allah ya sa duk wanda za ta zo wajen bikin nan Allah ya sa ta koma gida da farin ciki, Allah kada ka sa wata ta koma gidanta da bakin ciki, Allah subhanahu wataala ka ba su zaman lafiya, Allah ka kade fitina, Allah ka kade fitina, Allah ya sanya musu albarka. Barakallahu lahumma wa baraka alayhima wa jama'a bainahuma fi khairin. Barakallahu lahumma wa baraka alayhima wa jama'a bainahuma fi khairin. Barakallahu lahumma wa baraka alayhima wa jama'a bainahuma fi khairin. Allah subhanahu wa ta'ala yasa albaraka, Allah yasa albaraka, Allah yasa albaraka. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum barakatuh. Wannan walawalan nasihohi mun saurare su ne daga gaban da dai bayani a baya. Ubanmu kuma malamin Sheikh Bani Ja'far Sadiq Said Kura, wanda kamar yadda na faɗa shine jagoran wannan cibiya ta mai albarka, kuma shine babban liman na wannan waje, kuma khatib mai huduba a duk ranar Juma'a kamar yadda ya yi. Mu kuma gaba ɗaya mu nan gaba ɗaya almajiran sa ne, so da haka ga iyayenmu nan a waje gaba ɗaya sun hallara. Duk sanda aka zo gida aka ce ina nake bana nan ina wajen malam, yau shekara 10 kenan. So da haka duk addu'a da alkhairan da duk za a ji tare da mu malam shine sila. So da haka muna fatan Allah ya sa rayuwarsa da barka da rayuwarsa da ta iyalansa gaba ɗaya. Malam daga cikin mafi girman wato abubuwan da ya cimma a rayuwarsa bayan gina wannan waje da ya yi tun kafin ya zo nan, ya wakilci Najeriya gaba ɗaya a musabaka da yawa a ƙasashen Dubai da Madina da Sudan da sauran ƙasashen duniya gaba ɗaya. Kuma a halin yanzu malam ya kammala digirinsa na farko da digirinsa na biyu, yana dab da kammala digirinsa na uku wato PhD na doctor a Jami'ar Bayero. Saboda haka muna fatan Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya sa rayuwa albarka, Allah ya saka malam da alkhairi. Wannan nasihohi da ya mana da wanda ya yi wa iyayenmu da wanda ya yi wa amarya kanta, insha Allah nan da rana ita yau ranar Juma'a mai zuwa zan je kwankwasa ɗakin amarya insha Allah da kai mata. Sai mata wanda yake nan jin nasihohi da malam insha Allah. Gashi nan ana sajjala wannan karatu, ana recording, ana ajiyewa insha Allah. Zai yana duk inda ake bukata ya je insha Allah zai je. Wannan kenan, saboda haka